Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake zuwa tashar mu ta Karatun Crypto. A yau Hamster combo din mu kamar yadda kuke gani gashi nan mun ci guda biyu, ɗaya ne ya rage. So ɗayan da ya rage kuma abin da ya hana ya ci shine saboda yana buƙatar sabon referral. Amma kamar wanda aka yi kwana 3 zuwa 4 baya da suka buƙaci sai da sabon referral, in ka yi wannan referral ɗin to zai buɗe maka. Na farko shine meme coins, na biyu QA team, sannan na ukun da mu nemo shine license Japan. So shi wannan meme coins na farko ana samun shi a market, sannan wannan na biyu QA team ana samun shi PR and team, sai na ukun nan ana samun shi a legal inda nake. So idan kuka gangaro ƙasa a legal din nan daga can ƙasa hannun hagu za ku ga license Japan. Kun ga yana kulla an ce invite +1 more friends, ma'ana in ƙaro friend ɗaya banda wa'inda nake da su. Amma idan ka buɗe na kwanaki wanda aka ce ka nemo ƙarin friend to za ka gan shi a buɗe. To wannan kenan. Su kuma sauran kamar QA team ɗin nan yana PR and team, za ka je wajen shi. Zan nuna muku yadda za ka ci shi. Za ka ɗan sako ƙasa. Kun gan shi QA team. So idan ka ga naka a kulle ƙasan shi za ka ga abin da ake buƙata ya buɗe shi. In ka gan shi a kulle saboda na bubbuɗe katika kuma sannan sanarwa ta zo kan cewa a ringa buɗe kati kamar yadda kuka sani cewa za a amfani da profit per hour. Duk da dai sun ce da kuma wani ƙarin order activity da za su yi magana nan gaba. So na riga na buɗe katika. Sai wannan meme coins yana market. Idan ka zo market kun gan shi nan, amma shi ma baya buɗuwa sai ka buɗe wasu katika, sai ka buɗe wasu ƙarƙashinsa. So ni na riga na buɗe, kuma akwai wanda na buɗe wa ɗazu na manta menene na buɗe musu kafin na buɗe shi. So wannan shine. Sannan duk dai abin da yake akwai ka duba ƙasan katin, za ka ga me yake buɗe shi. In ka kasa buɗewa kai mun magana a WhatsApp yanzu insha Allah, ko kuma ƙarƙashin bidiyon nan ma kai mun magana kai tsaye, zan faɗa ma yadda za ka yi ka buɗe shi insha Allah. In dai kana da sabon referral ko kuma ka buɗe na kwanaki. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. In akwai tambaya sai ku mun magana kai tsaye. Sannan an jima karfe 8 zuwa 9 za mu zo da bidiyon yadda za a ci miliyan 1, wanda yake shi ma kullum ne na wato daily cipher, wanda muke buɗe international Morse code.